الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da karatun alburda kamar yadda muka saba a kowane ranar Alhamis. Da muna cikin fasali na uku muka yanke saboda tsayinsa da kuma lokacin da muke amfani da shi ba ta da yawa. To insha Allahu yau za mu ci gaba a inda muka tsaya a cikin fasali na uku wanda yake mana bayani a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Busiri rahimahullahu ta'ala yana cewa da'a ma da'atu nasara fi nabiyihim wa kun bima shita madhan fihi wahtakimi. Yace da'a ma da'atu nasara fi nabiyihim, ka bar abunda nasara suka dinga yin da'awansa a cikin sha'anin annabinsu annabi Isa alaihi salatu wassalam wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslimatihi, da suke cewa annabi Isa shine dan Allah, suka ce annabi Isa yaron Allah ne. To ka bar wannan dawan a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wa kun bima shita, kayi hukunci da duk wani abin da kake so, madhan na yabon manzo Allah madhan na yabo fi cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan duk abin da zaka fada in dai ba za ka ce annabi dan Allah bane ko ka ce annabi Allah bane, Imam Busiri yace ka fada duk wani abin da kake so, amma kuma wahtakimi, ka san irin abin da zaka fada, kar ka zo ka fada abin da zai sa Allah ya halakar da kai cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wansib ila dhatihi ma shita min sharafi wansib ila qadarihi ma shita min izami. Wansib, ka danganta ila zatihi zuwa zatiyar manzon Allah, ma'ana zuwa daukakar manzon Allah, ko ka ce zuwa darjojin manzon Allah. Ma shita, duk wani abin da kake so ka danganta shi min sharafi, na daga daraja da daukaka zuwa gare shi, ka danganta shi zuwa ga annabi ya cancance shi. Wansub, sannan ka danganta ila kadarihi zuwa girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma shita, duk wani abin da kake so min izomi, na daga wato daraja da cika da daukaka. Yace fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadu fayuriba an munatikum bi fami. Fa inna fadla rasulillahi, hakika falala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laysa lahu haddu, iyaka da za a ce ga yanda iyakansa ta tsaya bai kasance ba. Falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za a ce ga inda ya tsaya ko ga gayarsa nan, wallahi bai kasance ba. Har ma annatiqun bi fami, wanda yake magana da baki, ya uriba anhu, zai zo ya bayyana shi, yace ai ga inda gaya annabi yake, ba wanda ya san gayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace law nasabat qadarahu ayatu izama ayasmu hina yad'u darisal limami. Ga launa sabat kadaruhu, da za a danganta alkadarin manzon Allah, ayatuhu, da ayoyinsa, izoma masu girma. Yace to a yasmuhu hina yad'u darisal limami, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rayar da kididdigun kasusuwan da sun narke, sun zama gari, sun hade da kasa. Idan aka kira sunan manzo Allah aka je kan gawa, ka ce gawa dan annabi Muhammadu tashi, sai gawa ta tashi. Yace to
لم يمتحن بما تايا الوقول به إرسالين فلا نرتب ولم نهم قال لم يمتحن ba jarabce mu ba bima ta'ayal uqula da abinda hankali ke gajiyawa bihi da shi irsan alaina saboda kwaɗayinsa a kanmu lam nartab ba mu yi shakka ba wa lam nahimi kuma ba mu haibata ba annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wasu abubuwan da manzo Allah yake yi annabi ya fara yi mutane sun zo sun fara bin manzo Allah kamar akwai nafilan da annabi ya dinga yi annabi ya zo ya bari annabi ya yi yau mutane sun taru sun yi gobe ma haka kwana na uku annabi bai fita ba da aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsoro kar Allah ya zo ya faranta shi a kanku na ya ce to ayal wara famu ma nawum falaysa yura lil qurbi wal budi fi ghayra munfakhimi ga ayal wara famu ma nawu dukkan alitun Allah ba fa mutane kadai ba da mutane da mala'iku da aljinu komai da ka sani duk halittan Allah duk kaskantu a aya sun kasa famu ma'anawu su fahimce ma'anar manzon Allah sun kasa fahimtar manzon Allah yaya yake ya alƙadarinsa ya darajarsa ba wanda ya sani dukka sun kasa ya ce fa laisa yura kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ganinsa lil qurbi ga kusa wal budi da kuma nisa fi'i a cikinsa gaira mutashimi ba abun girmamawa mufahimi ba abun girmamawa ba duk lokacin da ka gan annabi to zaka gan shi abun girmamawa ne ka gan manzo Allah a nisa ne abun girmamawa ne annabi yana kusa ne abun girmamawa ne ala ayi hali yace to kashamsi tazara lil ainaini min budi sagirata wa takil tarfa min umami ga kashamsi annabi sallallahu alaihi wasallama kwatankwacin rana ne tazaharu lil aini wanda tana bayyana ma idanu min budi daga nisa amma kuma sagirata kankanuwa ce kai kana kasa ka bude idonka zaka kalla rana ai zaka ganta ne ƙararrama amma wata killu tarfa tana dakushe idanu min umami ga wanda ya kusance shi daga kusanci da zaran da ka bude idonka zaka kalli rana to wallahi ko minti da ba zaka yi ba zaka gan hasken rana ta dakushe ma ido to annabi sallallahu alaihi wasallam aka annabi yake ba wanda zai iya bude idonsa ya kalla manzo Allah har ya gane ma yaya hakika manzo Allah yake yace to wa kaifa yadruku fi dunya hakikatahu qaumun ya mutasallau anu bil hulumi wa kaifa kakane yadruku fi dunya wato kaumun mutane niyamu wanda su yi bacci tasallu anu sun manta da shi bil ulumi da yin mafarki yadruku fi dunya za su rizki wato cikin duniya hakikatahu hakikan manzo Allah duk waɗannan maganganun da nake yi fa mablagul ilmi an fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim Imamu Busiri